Domin nishaɗinku ku kasance tare da Tamaske TV ɗauke da sabuwar waƙar mawaƙi Ammar M Kowa sak, waƙarsa mai taken suna Duniya. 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 Another hit jam from Waploaded. Duniya a duniya, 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 duniya a duniya, duniya, duniya ba gidan zama ba, mutuwa tana jira, lokaci yana zuwa, za ta zo ta je da mu, za ta zo ta je da mu, mutuwa. Mutuwa ake ta yi, yaudara ake ta yi, zalunci ake ta yi, hasada ake ta yi, duniya, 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 duniya ba gidan zama ba, mutuwa tana jira, lokaci yana zuwa, za ta zo ta je da mu, duniya, duniya. Malam karkai wasa da zamani, karkai wasa da zamani, dan Allah da kansa yana rantsuwa da zamani. Malam sai ka je ka duba wal asar, sai ka je ka duba wal asar. Zamani da lokaci, zamani da lokaci, kai matashi sai kai hatara, sai kai hatara. Mutuwa tana zuwa, mutuwa tana zuwa, yaudara ake ta yi, zalunci ake ta yi, hasada ake ta yi, duniya, duniya, duniya a duniya, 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 duniya ba gidan zama ba, mutuwa tana jira, lokaci yana zuwa, za ta zo ta je da mu, mutuwa. Malam karkai wasa da zamani, karkai wasa da zamani, ka ji kanka jahannama. Dan Allah da kansa yana rantsuwa da zamani. Malam sai ka je ka duba wal asar, sai ka je ka duba wal asar. Zamani da lokaci, zamani da lokaci, kai matashi sai kai hatara. Duniya ba gidan zama bace ba, ba gidan zama bace ba, ba gidan zama ba wallahi. M Kowa naku ne yake jawabi, naku ne yake jawabi. A duniya, a duniya, duniya ba gidan zama ba, mutuwa tana jira, lokaci yana zuwa, za ta zo ta je da mu. Duniya, duniya, duniya sai mu gyara yau, sai mu gyara yau, gobe za ta yi daɗi da ikon Allah, saboda za mu je lahira. Lahira nake magana, lahira ba wurin wasa bane, bayani nake akan kowa, lahira ba wurin wasa bane, sai ku hatara. Karkai wasa da zamani, ka ji kanka jahannama, karkai wasa da lokaci, ka ji kanka jahannama. Dan Allah da kansa yana rantsuwa da wannan guda biyu. Malam sai ka je ka duba wal asar, sai ka je ka duba wal asar. M Kowa yace ka je ka duba wal asar. Malam sai ka je ka duba wal asar, lokaci, zamani, sai ka je ka duba wal asar. Mun gode da kallon tashar Tamaske TV, mun gode. Dan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan YouTube channel namu, kai kokari ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar kararrawa, da mun dora sabon shiri zai zo muku akan lokaci. Mun gode, mun gode, mun